al'amuran rayuwa dai sai dai addu'a. Jiya da dare na yi wani mafarkin da ya bani tsoro, to amma alhamdulillahi ina bacci sai na ga wani bakin abu ya zo kaina, to daga baya ya kawo hannu zai kama ni sai na farka da addu'a, to amma lamarin ubangiji sai abin ya bace. An tunani sosai, to amma sai na ba Allah komai, na ga shi ke da kariya kuma shi ke kare sa dukkan lamarin mu gaba daya. Yayi ko shi yasa na ji ni gaba ɗaya ba na jin daɗi, yayi na ji raina ma a ɓace kawai dai dan dai ban faɗa maka bane. To ba komai, ai haƙuri, lamarin Allah haka yake, babu komai, Allah zai magana lamarin insha Allah. Ka manta da Allah wanda shi ne mun karuka, kai haƙuri bawan Allah, Allah yana tsari ka. Sallallahu alaihi wasallam, insha Allah an jama zan same shi na tabbata domin a shi ƙarƙarwa za addu'a ta kan riska. lamarin. Mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da dawa. Masu tsawalawa talakawa Allah bai zai yi dawa. Ba komai, addu'a ba ta yawa. Rayuwarsu cikin Yanda koyi tsada maliya babu kun take mai buƙatar ruwa haka hanawa. addu'a take. Talauci daga Kin fahimci ko? Allah ne, To arziki saboda haka mana Allah addu'a ne. kullum ana son mutum ya dinga yin ta a kowane Samu da lokaci. rashi yau da Allah ya gobe kare na mu da rayuwarsa, Allah ya dace da mu. To Allah ya rufa asiri. To wannan shine dalilin magana na da kana da kuke. samu ne na tabbata sai dan To baiwa. ina za su kwanta? Mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza Allah ya kare mu gaba ɗaya. al'ajin. Allah ya rufa mana asiri. To shikenan. Alkhairi ba shi Allah ya zama sa sai an sa Wato shi fa yakin alheri a kowane lokaci mai ana son bawa ya dinga yin sa domin gina karatu lahirarsa. shafin adabi. Kin ga yanayin rayuwa yau da Yayi gobe sai boka Allah. ba shi kyautar Duk yadda za ka yi, jalabi. yana da kyau ka zama Mai kyautata. nema ya gane ai Allah za ka bi. Ina ciki. Kai mai ɗaukan makani ban ga dalilin taka doka. Na ji in an ka roƙe ka shirin kai wa za ka roƙa. Ba Ka magana ke manta da Allah Ita wanda kyautatawa ana yin ta shi bisa ne jan mun kuɗi ba wai ke kanki ake magana ba. kai Ina ba da kin gani. haƙuri bawan Allah. Ana so ko ke kanki ki zama yana kyautata domin tsaka. Allah. Assalamu alaikum assalam. Mai neman kai da sharri na tabbata shi za ta riska. Mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da dawa. Masu tsawalawa talakawa Allah bai zai yi ragawa. Rayuwarsu cikin tsada babu mai hanawa. Talauci Karki damu daga fa, ina jin Allah ne, arziki mana Allah ya so Allah nake ne. yi daga cikin Samu da rashi yau da gobe na ina Allah so a ce na zama ne. ina koyi da dukkanin abin da kake yi na Mu'jiza a shi mai samu ne na tabbata sai dan baiwa. wasu nema na fara Mu'jiza, gudanarwa. mu'jiza, To ba komai, wannan duk mu'jiza mai sauki na da abin daɗi. al'ajin. Aisha, ai wannan babban lamari ne kuma abin farin ciki ne. Shi yawan alheri kullum shi ake so mutum ya dinga yi. In Allah da gobe ma za ki fara fitan Allah ya Ya ina ta jin tsoro, ba alhamdulillah. komai ba komai. Kasancewa ta gani mace amma ya ina so na koyi jarumta wajen kyautatawa da nake yi. Allah ya tabbata. Amma dai Alhaji a take ka karba mace ce fa gode duk inda ka shiga kenan ita ma ta je ta shiga. Lungu da sako inda namiji ya shiga mace ita ma ta je ta shiga. Haka yake alherin yake? To ashe ni ma zan fara nawa kenan. To shi kenan, tashi ki je. Na yi Yaya na gode sosai yaya. Yau ba komai. Allah ya rufa asiri. Ga to bari mu bari. Assalamu alaikum. Aisha, lafiya ba ku dawo gida ba? Ya dare yayi lokaci haka. Ok, to kuna hanya? Rayuwarsu cikin To Allah ya tsare. tsada babu mai hanawa. Talauci daga Allah ne, arziki mana Allah ne. Alhaji, Samu da rashi dama wallahi wata 'yan matsala ce a familin mu. Na. Ta
dan taso to bana so in gaya maka ne saboda naga kana da uzuri na ga yau din ka dan zauna mun ba su nake so in gaya ina so ne ka bani 500 in taimaka wata yar'uwan amma ta operation tana asibiti kuma akwai kakanmu ma yana kwanci yana bukatar 200 kuma ina so mota ta dan kodi sai nake sai tayo an ce yan 100 ina son dan quality da za a dan dora wani abu ma aka ce ya dan za a yi amma dai da Allah kare wuce gobe alaikum ya sarki sanin ku da zuwa yanzu muke magana ku shigo mana yayi ka kira ni ina tuki kuma ka san ka hana ni shi yasa wayan na cikin masu tsawalawa talakawa Allah bai zai wasu cikin tsada babu mai hanawa talauci daga Allah ne arziki mana Allah ne samu da rashi yau da gobe na Allah ne wallahi yayi wannan bawan Allah da na gama a asibiti na haɗu da shi to kuma gaskiya na gan shi yana cikin wani hali don yana buƙatar taimakon rayuwa shi aiki ma yake nema gaba ɗaya ya fito bai ma san inda zai je ba yaya shine naga wannan ba wai bakon abu bane a gurin ka yaya ka taimake shi babu laifi Aisha isa talauci daga Allah ne arziki Allah barka da zuwa samu da rashi yau da gobe da na kauyen matuwai tsada babu mai hanawa kana kauyen matuwai ne daga Allah ne arziki mana Allah ne to ai baka da rashi yau da gobe da Allah ne wasu tsada babu mai hanawa talauci daga Allah ne arziki mana Allah ne samu da rashi yau da gobe na Allah ne wasu cikin tsada babu mai hanawa talauci daga Allah ne arziki mana Allah ne samu da rashi yau da gobe na Allah wasu cikin tsada babu mai hanawa talauci daga Allah ne arziki mana Allah ne samu da rashi na gode mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai dan baiwa mu'jiza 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 abin al'ajabi alkhairi ba shi kuma ka da kaso zikau zikau ya wuce cikin gida ya shiga wallahi tunda kaga ta fara kawo gajejerun nan gaba zan kala tsofaffin masu gadin nan sai kaga ta rika tura mana su cikin gidan nan wallahi ba shi kyautar jalabi mai nema ya gane duniya labari MTT Film Production ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Azima. Shi dai ma'aifin Azima ya kasance yasa dole hiri ta yi karatu. Daga aure kuwa wannan ba ne a gabansa ba. Duniya garin wata rana.
yau ina cikin farin ciki ko kuma ce yau daga baki ɗaya gidan nan muna cikin farin ciki tunda Allah ya sa Azima yau ta kammala. Ita ko Azima da ma'aifiyarta ba ta da wani buri face illa ta ga ta yi aure domin raye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kash ba a nan gizo ke sagar ba. Ku biyo mu ku sha kallo. Shi ko mahaifin Azima mutum ne mai sakaci a rayuwarsa, ya kasance duk abin da ɗansa yake bukata a rayuwa shi yake suke masa yi domin kash wannan sai dai kun gani. MTG Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Azima. Wanda ya bada labarin wannan shiri na Azima shine Usaini Jambiru Samunaka MTG. Wanda ya dauke da shiri shine Usaini Jambiru Samunaka. Wanda ya bada umarni ga mutum liman. Yi man magana ne kan kike ba kallon shi a gaban ki, yi man magana. Alhaji me yayi zafi haka yaushe kwata-kwata sati na biyu ne fa Alhaji.